Sunana Musa ke Umar Dangwari wanda nake gudanar da bincike akan sababbin kuɗi wanda nake aiki a karkashin gidan TV da suna Baki Sama Boko TV. Assalamu alaikum malam. Amin alaikum salam. Madalla ya sunanka? Sunana Honorable Accuse mai nama ran daban. Oh madalla barka Honorable Accuse mai nama. Yawwa sannunmu da wannan lokaci. Yawa tambaya muke akan wannan sababbin kuɗin nan da aka canza ko da aka canja sababbin kuɗin wani cin gaba ka samu ga kasuwancinka ko wani rashin cin gaba ka samu da wannan kasuwancin muke so ko za ka dan faɗa mana? Lallai ina da bayani mai yawa. Gaskiya maganin canji nan ya kashe mana kasuwanci. Kasuwancin mu bai tafiya farfata. Kasuwanci ya mutu. Yanzu ga ɗazu da kai gari kamar an yi mutuwa. A gaya ma shugaba Buhari ya yi haƙuri ya ƙara mana lokaci domin Allah ga kuma zabe nan zuwa na Tinubu. Amma mu in bai ƙara mana lokaci ba, mu mun san Baba Buhari dan PDP ne. Wannan abin da yake yana ma PDP ne aiki ba APC ba. Yana yin ma Tinubu ne mugunta. Lokaci ya kusa na zabe. Ya da a ce wai an rufe canji a kwanaki kalilan saboda Allah da Annabi wannan abu da aka yi gaskiya Buhari bai mana adalci ba. Ya yi haƙuri ya ƙara mana lokaci. Mu ma mun shiga mawuyacin hali yanzu gan ka sai abu ba canji 200 ba a karba ko ina ka je yanzu ga shaguna da an kulle masu abinci jama'a da yawa sun hau azumi da Allah da Annabi biredi ma gidan biredi an rufe da Allah Baba Buhari muna cikin mawuyacin hali ya yi haƙuri ya ƙara mana lokaci. Sako an ce sanatoci na magana 313 namu na zambi na shiroro namu bai ce komai ba fa ya yi shuru lokaci na nan na jiran shi fa zai kwashe kashin shi a hannu in bai gyara ba. Ya yi kyautan kuɗi kwanakin baya 313 ya kyale mu ya yi ma aljihun baya kyauta aljihun gaba bai mata kyauta ba. Sako ne daga 313 ya yi gyara. Sako na ƙarshe masallacinmu na Roundabout tana neman taimako ya yi haƙuri ya zo ya gyara masallacin nan. Kada ya ba shugabanninmu akwai wasu lidojinmu na nan lida maza da mata wasu ba masu adalci ba ne ko ya turo su ba yi datsi ba. Ya samu lida masu kyau su zo su duba mana masallacin da na Roundabout don Allah a yi mana gyara. Ni dai magana na kenan sabo na kenan. Sai an ji mun ku a huta lafiya. Shi kenan sako daga Honorable Accuse kenan wanda kuka gani yanzu nan kuma kuke ji da Allah a taimaka. In mu muka je ba za a bari mu gansu ba, in mun tura sako ba zai kai gare su ba. Da haka ne muke ganin sako mu zai iya kai gare su cikin sauki ba tare da bata lokaci ba. Dan Allah duk wanda ya gani ya taimaka ya daina lakin ya yi shiya wanda zai kai ga shugabannin namu su diba kokenmu su muna adalci. Musa Dangwari daga gidan TV mai suna Baki Sama Boko. Mun gode.